Wai yaushe zaka bar gemun nan ya cika mana? Wannan gemun nawa irin sa yanzu gaba ɗaya samari irin mu suke yayi. To, wannan fa shine an bada aikin yi saran sauro da gatari. Yanzu wannan wanke-wanke har yanzu ba a gama shi ba? Wallahi inna shine yazo ya cika ni da magana. Kirimbo, my man. You know something? One day I go dash monkey banana. I swear to God I go dash monkey banana. But Kirimbo. I say you are very mama curious. I'm very mama curious. Kakar siyasa ta zo, ranar mu ta zo, ikon mu ya zo. Yaya za a yi mai da kuɗin da ya batar ka gan yadda zai saurare ni ko i saurare ka wanda san da yake zuwa durkusa bane yake yi da mu wannan gatan bai isa ya canza daga abin da muka yi masa ba kuma bai isa ya je majalisa ta jiha ko ta tarayya ya zama lafiya ba idan ya tawo mu ko bacci ba zai iya yi ba. Ka bani mamaki da ai na ɗauka maganganun da kake yi ba su je har zuci ba sai yanzu na tabbatar da cikakken halayyarka inda mutunci hanni zaka kalla an zo dab da zaɓe zaka fahimta zaka zo kana bin wannan maganar inda kima da daraja. Ni honorable Alhaji Biliya na yi muku alƙawari keke sai ta kawo wannan jam'iyyar. Jon bai raba ni da kai sai Allah ka zagi. Shi kai wa munafiki.